kai kaga wannan ran to na rantsa da girman Allah kan madar ba kamar sa a babu wallahi babu kam wai ya za a yi ma wai a zo a ce ya wuce magana akan sa mai da kika masa ba wai jaki kamar sa kai ba za ka gane ba kai ne kace masa kallon jaki amma wannan dan wasan ku babu kamar sa kai baka isa da cewa Ibrahim Mobid ya kuna da dan wasan da ya bi shi ba dan Ibrahim Mobid ya fi yan wasan ku gaba daya Allah daga ta kwata zuwa gidan kallon bal inda kuke bai da amfani ko dai baka da amfani kai yanzu wannan idan wata magana ake sai ka mana abin dariya ta ya za a yi shikenan raba gaddama ga ma Big Show nan kawai shine a gidan kallo yake zama a gaban allo ya fi kowa kallon bal kai unguwan nan shikenan naji na yadda yanzu duk kuma maganar da ya faɗa na yadda ma biyan da yake da gaskiya yaran nan ne suke gaya mana wai Ibrahim wai Benzema ya fi Ibrahim Mobid wa kenan Ibrahim Mobid mana yaran da muka je wasa nan gare mu da shi what a firi muka yi na baki fasin ya zuban mun banzan yaro ma irin wannan yaran nan na yadda da shi ya barar da ni amma bara ka gani what